Bani da Gata, episode 1 and 2. Garin yayi luf-luf cike da ni'ima, ga wani dan sanyi-sanyi da ke busowa gami da kanshin ƙasa sakamakon hadarin da ya haɗu sosai. Kowane irin lokaci ruwa zai iya tsugewa. Gefe guda kusa da wani irin tarin bola da ya tsini. Wata kyakkyawar yarinya ce da ba za ta wuce 10 years ba. Duki a wajen sai rawar ɗari take yi sakamakon wannan hadari da ya taho da iska da kuma sanyin da yake biyo bayan iskan. Gashi ba wani kayan arziki bane a jikin wannan yarinya, da ko dan kwali babu a ganta sai uban tulin gashi da ya zubo har kafadunta. Yar karami shimi vest ne a jikinta, sai wani kodadden wando da ya yayyage ta wajen duwawu da kuma gwiwar wandon. Shi kanshi wandon iya kaurinta ya tsaya, hakoranta har haduwa yake saboda tsabar sanyin da take ji. Gashi kuma dama da dan zazzabi a jikinta. Ruwa ne yake ce kamar da bakin kwarya. Cikin abin da bai fi minti ɗaya ba wannan yarinya ta jike sharaf, da gudu ta miƙe ta yi bayan wannan tulin bolan da ke cikin wani rusassan kango da kaɗan yake jira ya gama zubewa sakamakon wannan uban bola da ake zubawa a wajen. Inda baiwar Allah nan ta koma bai hana ruwa dukanta ba, domin babu wajen da za a guje wa ruwan a wajen. Haka nan ta ci gaba da tsuguno a wajen kusan kimanin awa 2 kamin ruwan nan ya dan tsagaita. A wannan lokacin ko har kakkafewa take yi saboda tsabar sanyi. Gashi magariba ta gabato, tana nan kwance a wajen ta soma jin takun tafiyar mutane, ga dukkan alamu masallaci za su je. Dan leko da kanta ta yi ta wani dan huji, tana kallon mutanen da suke wucewa tana addu'ar Allah ya sa ta ga Hamdan. Addu'an ta ya karbu, sai dai kash tare suke da Uncle Sauban, kamar yadda ta ji Hamdan din yana kiran shi. Ajiyar zuciya ta yi tare da komawa ta lafe a wajen, kasancewar ta riga ta hakura da abincin yau. Wasu siraran hawaye ne suka shiga zirarowa daga idanunta. Bayan hannunta ta saka ta share tare da faɗin, Allah ni baka bani mama da baba ba kamar yadda ka ba kowa. Ni bola ce ta haife ni, kuma bola bata bani abinci mai kyau, bata kai ni makaranta, bata saya min kaya masu kyau, kuma bata wanke min jikina. Mutane ba sa sona, to me yasa ni ba zan zama bolar ba kamar yadda mama na take? Mutane haka suke kirana da yar bola, kuma wai ni bani da gata. Allah ni ma kamar da ni bola kamar yadda mamata take, ni ma nayi ta girma kamar ta. Kowa baya sona, Hamdan ne kawai ke sona. Shi ke san min abinci daga gidansu, shi ya kawo min wannan kayan ma da ke jikina. Allah kamar da ni bola kamar mama, saboda mutane su daina guduna. Ta faɗi hakan tana kuka, domin ana ta wautan bolan da ke wajen ita ce ta haife ta, ita ce uwarta, ita ce ubanta, saboda kuma jama'a na kiranta da yar bola. Sai taki ta ɗauka ai bola ce mahaifiyarta. Ita kullum burinta ta zama bola don ta yi magana da mahaifiyarta, su ma su koma gidansu. Har an idar da sallah, kasancewar haɗa sallan aka yi. Tunda kowa ya shige gida sai garin ya yi tsit. Gashi dama ruwan ba daukewa ya gaba ɗaya ba, har yanzu ana yayyafi kuma alamun ruwan sai tsugewa zai yi, don irin ruwan nan ne da ake kwana ana tsuga shi. Tun tana rike ciki tana kukan yunwa, har bacci yayi gaba da ita. A nan wajen sauro na zukan jininta. Can cikin baccinta ta ji ana dukan kafafuwanta a hankali tare da kiran sunanta, wanda Hamdan ya rada mata da sunan Binti, wato Beauty. Beauty ne bata iya kira ba, take cewa Binti. A da idan wani ya tambaye ta me sunanta, cewa take yar bola, kamar yadda ta ji mutane suke faɗi. Idan aka ce mata yar bola ba suna bane, sai ta ce Binti. A hankali kuma sunan nata ya koma Binti. Wasu kuma su ce Binti yar bola. A hankali take bude idanuwanta har ta bude shi tas, duk da akwai duhu ta shaida shi, domin karfe 9 ta wuce ma na dare. Hannu ta kai ta shafi fuskan shi tare da faɗin, Hamdan ina ta jiran ka, yunwa nake ji. Na gan ka saka sallah kai da Uncle Sauban, har na ce rai zaka kawo min abinci. Beauty ni ma hankali na kanki. Ina ta so na fito, amma mommy ta ki ta bar sitting room balle in samu in fito in kawo miki food kici. Now wash your hands with detergent and water before eating. It is very good hygiene. Understand? Faɗin wani kyakkyawan farin yaro da bai wuce shekara 13 ba. Ita dai Beauty bata san ma me yake cewa ba. Kokarin ta kawai ta karbi takawain da ke hannunsa, shi kuma ya ki bata damar haka. Hey, easy mana Beauty, zan baki. Amma firstly sai kin fara wanke hannunki saboda gudun cuta. Our teacher always tells us to wash our hands before and after every meal. Saboda haka ga ruwa da detergent ɗin. Ki wanke hannunki sai in baki Irish and plantain ɗin kici. Ya faɗi haka ne tare da jawo hannunta ya zazzaga mata detergent ɗin tare da ruwa, sai da ya sa ta wanke hannunta sau 7. Kana ya mika mata takawai ɗin tare da fork na roba. Cikin sauri ta karɓa ta soma ci. Shida take haɗawa har ta cinye tas. Kana ta yarda da cokalin tare da saka hannu ta siɗa robar tas. Sannan ta tare da sakin katuwar gyatsa ta koma ta kwanta a nan kasan wajen. Imagine how can a human being live and survive here? Allah na gode maka da ni'imar da kai min. Hamdan ya faɗi hakan yana mai karewa Beauty kallo cike da tausayi, da har bacci ya soma ɗaukar ta. She is very beautiful with long hair. Who must be her parent? Why is she all alone in this garbage? Da ni babba ne da na nemo mata iyayenta ta rayu da su kamar ni da momi da abba. Hamdan ya sake faɗi ya shafa dogon gashinta da ya dakan har curkuɗewa ya yi. Yana so ya koma dada. Ganin da ya yi ta yi bacci sosai, sai ya fiddo bedsheet a cikin ledan da ya zo da shi, ya rufa mata tare da kunna mata maganin sauro da laita. Duk da ya san babu abin da maganin zai kare mata, don ko kamfanin Superkill aka sa a wajen ba zai hana sauro cizon ta ba. Dan sauran zamanin yanzu kana jan bargo suna ja. Kamar zai yi hawaye ya miƙe tare da barin wajen, ya lallaba ya tura gate ya shiga gidan da sanda, har ya shige ɗakinsa tare da hawa gado. Kana ya sake ajiyar zuciya tare da faɗin, Thank God nobody saw me. Washe gari,
sai da rana ta fito sannan Beauty ta farka tare da sakin miƙa gami da doguwar hamma. Gashin da ya fito ya barbazo mata fuska tare da mayar da shi baya tare da janye zanin gadon da Hamdan ya lullube ta da shi. Kana ta miƙe tsaye, idanuwanta ne suka sauka akan fiyota guda uku, brush da maclean akan wani bulo. Wajen ta nufa domin ta san Hamdan ne ya ajiye mata su a wajen. Domin ya ce a kullum ta tashi da safe ta rika alola tare da wanke bakinta da brush. Dan har koya mata yadda ake brush in sai da yayi. Brush in ta fara yi kana ta yi alola ko in ce shirme. Domin ko alolar ma bata iya ba, balle a kai ga zancen sallah. Bayan ta gama alolar da brush din, ta zo ta hau kan wannan zanin gadon ta soma sallah. Hakanan ko dan kwali babu a kanta, sai buyagin gashinta dungura-dunguran banza ta yi. Domin sallar daga sujada aka fara, sannan aka dago aka kai ruku'u, kana aka ƙara tafiya sujada. Haka ta yi ta dungurawa har ta kammala raka'a kusan 10. Fitowa ta yi tare da hawa kan bolan nan tare da faɗin, to mama zan tafi in nemi abincin da zan karya da shi tunda dai ba kya sona. Na san Hamdan ya tafi makaranta, Uncle Sauban ba zai bar shi ya kawo min abinci ba. Zan je na nemo da kaina. Tana gama faɗan haka ta soma sakkowa daga can saman bolan. Kallon gefen damanta ta yi, idanunta suka sauka akan wani tsoho tukuf, gashin safari fat har ka faɗa. Hannun shi rike da sandar da yake dogarawa. Yana mata murmushi cikin sauri da wani irin zumuɗi. Ta karasa wajen shi tare da faɗawa jikinsa ta rungume shi, tare da faɗin, kaka, sai kuma ta fashe da kuka tare da ƙara rungume shi. Shafa kanta wannan tsohon yayi yana murmushi tare da faɗin, haba bintin Hamdan, me na kukan ba gani na dawo ba? Guduwa za ka yi ka sake bari na anan. Babu wanda ke so na. Yara suna tsokana ta, bana samun abinci. Hamdan ya je makaranta, yanzu ma ban karya ba. Faɗin Beauty. Ki hakuri Beauty. Komai yayi tsanani yana tare da sauki. Wannan waje da kike shine kadai mafita a gare ki. Yanzu duk bayanin da zan miki ba za ki taɓa ganewa ba, don kwakwalwarki ba za ta ɗauka ba. Amma ki yi hakuri, ina mai tabbatar miki maƙiyanki sai sun rusuna a gabanki. Sai kin zama fitila mai haskakawa. Ki hakuri ki daure ki ci jarabawarki. Tunda har Allah ya raya ki a cikin wannan bola tun kina kankanuwarki har zuwa yanzu, to lallai Allah yana so ya nuna magautanki ishara da isarsa ne. Lallai ubangiji shi ke rayawa da kashewa. San Beauty bata fahimci kalma ko ɗaya daga cikin maganganun da kakan nan yake faɗa ba. Sai ma jefa masa tambaya da ta yi. Kaka yaushe zan koma bola irin mamana, kowa ya daina tsanata. Murmushi wannan tsohon yayi tare da faɗin, Beauty na, ba za ki zama bola ba, sai dai insha Allah ki zama abun kwatance a cikin al'umma. Tabbas sai makiyanki sun duka a gabanki. Tabbas idan rana tana fitowa hannu ba zai taba iya kare ta ba, Beauty na. To kaka yaushe ne ranar za ta fito? Kuma yaushe ne zan zama abun kwatance? Beauty ta kuma jefa masa wasu tambaya. Ranar nan na zuwa Beauty. Ki je Allah ya albarkaci rayuwarki. So nake ki gogurmaya ta yadda nan gaba komai zai zo miki da sauki, faɗin kaka. To kaka, bari na je na yi bara na samu abinci, yunwa nake ji. To Binti na, Allah ya sa a dace. Yana gama faɗa haka Binti ta bar jikin shi tare da gangarowa daga kan bolan. Sai da ta sauka gaba ɗaya, daga kanta sama. Wayam ta gani a wajen, ko alamar kaka ba ta gani. Murmushi ta yi tare da ƙara faɗin, kaka ya ƙara guduwa ya bar ni.